alkhairi daina nufin sharri. Ribar soyayya ka so mai son ka kage shi baka ji daɗi ba. Furto alkhairi daina nufin sharri. Ribar soyayya ka so mai son ka kage shi baka ji daɗi ba. Ai so don Allah kar a shige matsala, so ya zan masala. Mai sona ni zan rika ba za na rike tsarin waɗansu ba. Furto alkhairi daina nufin sharri. Ribar soyayya ka so mai son ka kage shi baka ji daɗi ba. Sona sa nasuwa wasu fasi kokawa, wasu fasi darawa. Inda kun rike alkawari a so ba za ku zama a rana ba. Furto alkhairi daina nufin sharri. Ribar soyayya ka so mai son ka kage shi baka ji daɗi ba. Buɗe shafinka sa mai kaunarka dan ya zamna ka. In ka san musular farin cikinsa dai ba zai manta ka ba. Furto alkhairi daina nufin sharri. Ribar soyayya ka so mai son ka kage shi baka ji daɗi ba. To ka rage buri samu ya ta gari mai kyawun lamari. In ka shige hadari rayuwarka dai ba za ta zamo da daɗi ba. Furto alkhairi daina nufin sharri. Ribar soyayya ka so mai son ka kage shi baka ji daɗi ba. Cinikin da kuma jari aikin mai shari, to kai yau nazari. Kar ka shige hadarin da za ya saka ka na dama ko gaban gaba. Furto alkhairi daina nufin sharri. Ribar soyayya ka so mai son ka kage shi baka ji daɗi ba. Furto alkhairi daina nufin sharri. Ribar soyayya ka so mai son ka kage shi baka ji daɗi ba. Kyautata halinka sai san jarinka a ranar karshenka. In ka zan fayin hakan to za ka ji daɗi ko gaban gaba. Furto alkhairi daina nufin sharri. Ribar soyayya ka so mai son ka kage shi baka ji daɗi ba. Furci daga bakinka sai ta kalamanka, kar da a ruɗe ka a dinga faɗa ma kafuwa na da wane dan kan ku ya rarraba. Furto alkhairi daina nufin sharri. Ribar soyayya ka so mai son ka kage shi baka ji daɗi ba. Zato kai mai kyawo fulani kekiyo gane garin oyo. In gaida masoya na da duka abokai ba zan bar ku baya ba. Furto alkhairi daina nufin sharri. Ribar soyayya ka so mai son ka kage shi baka ji daɗi ba. Ni lukman naku da ke daɗa gaishe ku wagar ku. Masoya na Allah ya bar mu a tare dan abba ga Zainaba.